Assalamu alaikum. Lafiya? Gida. Aiki lafiya kalau. Wannan ba me aka yi ba me ba da yi? Ai wannan kake ganin sa. Yan tawayen gari ne. Motar soja ya je fa fasa mai kila shine ya sa wannan. Kuma dan tawayen gari kuma shikenan kai tahi. Kuma dan tawayen gari ne kai kuma shikenan sai ya zo soja ya zo sa ku aiki ku kuma kuna ji kuna gani dan uwanku ne ba. Soja Allah na tuba yadda kuke da rai ɗaya shi ma rai ɗaya gare. Cikin ku duk wanda ya rasa ran kwa ɗaya shikenan ya koma gawa. Dan haka ni dan na sallame ka. Je ka in ya zo shi sojan kwaje da zamu je. Yana nan ciki. Kuna ji na? Ni zan wuce idan ya zo kuma ku ce ma limanin ne ta. Yawwa. Waye ta shi wannan na sa wannan aikin? Ya kai ka tashe shi. Ranka da wallahi gani. Ya kai ka tashe shi. Wallahi Allah gani ne. Ranka ka tashe shi.